أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ci gaba da karatunmu a cikin littafin i'tiqadu a'immati ahli hadith ko kuma i'tiqadu ahli sunna duka daya ana fada insha Allah ta'ala. Karatun da muka yi a baya mun tsaya a nufa ta 40 daidai, amma kafin nan haka akwai wani tambaya da wancan karatun malam Famin yayi ya sake tambaya na wani haka shine a na 30 da takwas ko a daidai karshen shafi wanda yake cewa in an gana 38 yake cewa fa athbata lahum ma baqiyati dunya adaban jirgin wal ashi duna ma bainahuma wa ga wani malam 38 kasan fa athbata a wancan wurin haka ina ji ko dai na karanta shi duna hudu ne ko ban karanta shi duna ma bai na kuma ba. Idan na je na bibiya haka na saurari karatu da muka yi sai na ga tambayin da malami nan mun karanta aya a baya da yake cewa annahu yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya. Wuta za a dinga bujiro da su zuwa ga wuta ghuduwan wa ashiya a lokacin safiya da kuma lokacin maraice. Za a bujiro da su lokacin wuta a wannan lokacin safiya, sa'annan kuma in safiya ta wuce sai a bari sai maraice kuma nan ma sai a sake bujiro da su. Don haka akan wannan ayan ne ma yake cewa da haka wannan yana nuna a gaba kuma da Allah ke cewa wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'adab. Ranar alkiyama kuma ranar da alkiyama za ta tsaye za a shigar da iyalan fir'auna ko mutanen fir'auna zuwa mafi girman azaba. Da haka a ƙarƙashin wannan malam ya yi istidlali ne da ayar cewa akwai azaba na kabari kuma akwai azaba na ranar tashin alkiyama. Don haka azaban kabari bai kai azaban kiyama ba. Da haka shi yasa ne ke cewa za ana bijiro da su safiya da maraice sai ce fa akbata lahum, sai Allah ya tabbatar musu da wannan azaba din ma baqiyati duniya azaban, matukan duniya tana ci gaba da wanzuwa, amma azaban bilgudu wal ashi a lokacin safiya da lokacin maraice daidai wurin da nake so mu gane shine duna ma bainahuma, banda abin da yake tsakanin su, banda abin da yake tsakanin me abin da yake tsakanin safiya da maraice. A nan kan ba za a azabtar da su, za a azabtar da su da safi, za a azabtar da su da yamma. To amma sai Allah yake cewa wa yawma taqumu sa'atu, lokacin da alkiyama ta tsaye ko za a shigar da su mafi girman azaba, wannan azaba ne ko za su sha. Idan don haka wannan ya nuna cewa azaban guda biyu ne. Akwai wanda yake musu safiya da maraice shine yaushe wannan a kabari ke yauwa. Kalman duna ma baina kuma shine na fasara shi a karatun bayan yana ji da duna ma baina kuma shi yasa ni sake amma ma baina kuma yanzu za mu tashi ana 40.
na'am na'am yawwa in muka kare dan wala Allah ya kamata a ce yau sun yi ba mun sake jinkiri bane na 40 na abin ko yake cewa wa yarawna tarkal khusumat ahlus sunna suna ganin wato cancantan barin jayayya wal mira'a husuma shine cece kuce wal mira'i da kuma me jayayya musu fil qur'ani dangane da abin da ya shafi qur'ani wa ghairihi da waninsa bi qawlihi azza wa jalla saboda fadin Allah tabaraka wa ta'ala ma yujadilu fi ayati llahi illa alladhina kafaru babu wanda suke jayayya a cikin ayoyin Allah sai dai waɗanda suka kafirta da haka kula da wannan sifa ce ta kafirai jayayya akan abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da shi a cikin alkur'ani da haka ahlus sunna su kuma masu biyayya ne da littafin Allah kuma suna kokarin kauce wa sifa da Allah tabaraka wa ta'ala ya sifanta kafirai da shi da haka ahlus sunna ba sa jayayya akan abin da ya shafi alkur'ani domin akwai abin nan wannan jayayyar da Allah yake magana ne shine na kokarin tunkuɗe gaskiya da tabbatar da ƙarya ko barna domin su kafirai su suna jayayya ne da littafin Allah don su kawar da gaskiya su tabbatar da barna irin wannan shine Allah ya kore amma idan ya zama cewa za a tattauna na ilimi don kokarin tabbatar da gaskiya da kauce makarya ko tunkuɗa ƙarya wannan insha Allah tabaraka wa ta'ala babu ne wannan ya halatta na dan haka ba ne yake cewa ya'ani abinda Allah tabaraka wa ta'ala yake nufi yujadilu fiha takdiban biha suna jayayya ne da shi wato yujadilu suna jayayya fiha a cikin ayoyin Allah takdiban biha domin ƙaryata ta wallahu a'lam Allah tabaraka wa ta'ala shine ainihin wato mafi sani sai nukta ta gaba 41 mana yake cewa wa yuthbituna khilafa Abi Bakr su ahlus sunna suna tabbatar da cancantan khalifancin sayyidina Abu Bakar a matsayin shine khalifa na farko ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bayan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi bi ikhtiyari sahabati iyyahu ta hanyar zaɓin sahabbai ainihin wato gare shi domin sahabbai su suka zaɓi sayyidina abubakar saboda cancanta da suka gani yayi thumma khilafata umar kuma suna tabbatar da khalifancin sayyidina umar ba'da abi bakrin bayan rasuwar sayyidina abubakar bi istikhlafi abi bakrin iyahu ta shugabantarwar sayyidina abubakar ga shi sayyidina umar ma'ana malam yana so ya gaya maka wani abu sayyidina abubakar ya aka ya kai ga karaga na khalifanci sahabbai su ne suka zaɓe shi amma sayyidina umar ya aka yi sayyidina abubakar shi yayi abubakar shi yayi wasici cewa bayan baya nan sayyidina umar ya zama khalifa dan haka sai yake cewa bistikhlafi abin nan abi bakarin iyahu dan haka wannan kenan mu kiyaye thumma na'am bistikhlafi abi bakarin iyahu baka ga wurin ba kenan to dan sake thumma khilafata umara sa'annan khalifancin sayyidina umar shi ma ahlus sunna suna tabbatarwa ba'da abi bakr bayan rasuwan sayyidina abubakar radiyallahu anhu bi istikhlafi abi bakr iyahu na'am sa hanyar tabbatarwan sayyidina abubakar da yayi sayyidina umar ya shugabantar da shi thumma khilafata uthmana sa'annan ahlus sunna suna ganin cancantan khalifancin sayyidina uthman radiyallahu anhu Allah ya kare da a gare shi bijtima'i ahli shura da haduwan ahli shura kenan shi kuma sayyidina usman ya aka yi zama khalifa akwai kwamiti da sayyidina umar ya hada wanda su ake kira shura wanda su ne suka zauna suka ga sayyidina usman tsakaninsa da sayyidina ali wanda ya fi cancanta suka zaɓi sayyidina usman wanda shi ya fi cancanta don haka kenan sayyidina usman ya shirya hau karaga na khalifanci ne ta hanyar zaɓi da kwamitin shura suka yi bijtima'i ahli shura ta daidaituwan ahli shura wasa'iril muslimina ala amri umar da kuma shauran musulmai wanda suka yi mubaya'a ma abin da ahli shura suka tabbatar
waye ya nada kwamiti din shura shine sayyidina Umar an amri Umar, sun yi haka ne bisa ga umarnin sayyidina Umar. thumma khilafata Ali, sa'annan ahlus sunna suna tabbatar da cancantan khalifancin sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, Allah ya kare da a gare shi. Shi kuma ta yaya hauka raga abin nan bi bai'ati man baya'a min al-badriyin, da mubaya'a na waɗanda suka mai mubaya'a cikin me waɗanda suka halarci yakin Badar. Daga ciki akwai wa Ammar bin Yasir, akwai Ammar bin Yasir. Ammar bin Yasir yana daga cikin as-sabiqun al-awwalun, yana daga cikin waɗanda suka sha azaba mafi muni a cikin ainihin wato a lokacin farkon musulunci. Akwai Sahal bin Hunayf, shi ma yana daga cikin ainihin wato as-sabiqun al-awwalun, wanda shi ma sa'annan wa man tabi'ahuma, da waɗanda suka biyo bayan su ne sa'ir sahaba daga shauran sahabbai ma asabiqatihi wa fadlihi, ta hanyar lura tare da ganin fifikonsa, wa fadlihi da kuma falalansa, suna gani shi ya fi cancanta don haka suka zaɓe shi, kuma ga falala da yake da shi akan waɗanda suka shaura. Na an fahimci wannan shi ma mu je gaba. Nukta ta 42, wa yaquluna bi tafdili sahabati alladhina radiyallahu anhum liqawlihi ta'ala, liqawlihi. Haka nan kuma ahlus sunna yaquluna, suna faɗin falalan sahabban nan alladhina radiyallahu anhum, wadda Allah tabaraka wa ta'ala ya yarda da su. Yake cewa liqawlihi, saboda faɗin Allah, laqad radiyallahu 'anil mu'minina id yubayyi'unaka tahta ash-shajara. Haƙiƙa Allah tabaraka wa ta'ala ya yarda da mu'minan nan id yubayyi'unaka tahta ash-shajara, a lokacin da suke maka mubaya'a a ƙarƙashin bishiya. Wannan shine bai'ati ridwan, bai'ati ridwan. Wannan bai'ati ridwan ya faru a shekara ta 6 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a watan Zulqa'ada. Wannan shi ake kira bai'atu ridwan, wanda Allah ya yarda da sahabbai, wurin sahabbai mutum 1400 zuwa 1500 suka halarci wannan. Me dalilin wannan mubaya'a wanda ya zama cewa falala ce? Idan ana magana akan fifikon sahabbai, bayan an ambaci sahabban da suka halarci yakin Badar, to wa'inda suka biye musu sai wa'inda suka halarci wannan bai'a. Don haka kenan abu ne wanda ya kamata a ce mun san tarihi. Me dalilin wannan mubaya'a, akan me kuma aka yi mai mubaya'a? A wannan lokacin manzon Allah bayan ya fito daga garin Madina, haka ya doso Makka za su tafi umra tare da sahabbai, wadda adadin su na faɗa kamar yadda kuka ji. Don haka sai aka samu labarin cewa ainihin wato akwai mushrikai wa'inda sun yi tanadi wa manzon Allah da sahabbai. Manzon Allah aka zo wani wuri da ake kira Usfan, aka dakata a wurin. Sai manzon Allah ya buƙaci cewa wani ya je ya jiyo labarin abin da yake faruwa da kuma irin shirin da su mushrikai suke ciki, sa'annan ya gaya musu cewa ba faɗa suka zo ba, sun zo ne su yi umra a wurin ainihin wato bai abin nan a ɗaki mai alfarma. Don haka farko da manzon Allah ya ce sayyidina Umar ya je, sayyidina Umar yake cewa ba shi da wanda za su ba shi kariya cikin danginsa, amma yana gani wanda ya fi cancanta a tura shine sayyidina Uthman. Da haka manzon Allah ya tura sayyidina Usman. Manzon Allah yake cewa idan ka je ka sanar musu cewa ba faɗa muka zo ba, kuma ka kiraye su zuwa ga musulunci. Sayyidina Usman ya tafi ya aiwatar da abin da aka faɗa. To abin da ya janyo wannan mubaya'a da bayyana wannan mubaya'an shine sai labari kuma ya zo aka ce an kashe sayyidina Usman. An kashe sayyidina Usman, sai manzon Allah ya ce to yana so sahabban da suke tare da shi su mai mubaya'a cewa lallai ba gudu ba ja da baya, za su yaƙe mushrikai kuma ba za su gudu ba, za su jajirce don ɗaukan fansan ainihin wato jinin sayyidina Uthman da labari ya zo cewa an kashe shi. Da haka da ikon Allah manzon Allah ya ɗora hannu, sahabbai suka yi mubaya'a za su yaƙe mushrikai kuma ba za su gudu ba. Suka nuna jajircewa, gashi sun fito ba yawa kuma ba su fito da wasu makami da shirin yaƙi ba, amma kuma ga abin da ya faru kuma suka yi wannan jajircewa, wannan daraja Allah tabaraka wa ta'ala, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa fa alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alaihim wa athabahum fathan qariba. Da haka Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa ya zube zukatansu, ya ga sun faɗi abin ne da gaske don neman yardan Allah da nufin ɗaukaka addinin Allah. Kenan Allah ya dubi ne
zukatansu, dan haka yake cewa ya saukar musu da natsuwa a cikin zukatansu sa'annan koyi musu buɗi. Wannan shine dalilin mubaya'a. Aka tambaya me dalilin mubaya'a, jita-jita da yazo cewa an kashe sayyidina Uthman. Akan me suka yi wa manzon Allah mubaya'a cewa za su yaƙi mushrikai kuma ba za su gudu su bar manzon Allah ba, za su ɗaukaka addinin Allah. A shekara ta nawa? Shekara ta 6 bayan hijira, a wani watan Zulqa'ada insha Allah. Na mai yake cewa wani qaulihi da fadin Allah tabaraka wa ta'ala was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansar. Fadin Allah tabaraka wa ta'ala was-sabiquna, da wa'inda suka yi rigayi, al-awwaluna na farko min al-muhajirina cikin mutanen ainihin wato Makka muhajirai, wal ansari da kuma lansara mutanen Madina wanda su suka karfafi wa'inda suka yi hijira. والذين اتبعوهم بإحسان da wa'inda suka biyo su da kyautatawa, radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su. Dan haka wa'inda suka karɓi musulunci a karon farko cikin mutanen Makka da mutanen Madina, Allah tabaraka wa ta'ala ya yarda da su. Sa'annan kuma sai wa'inda suka biyo su da kyautatawa su ma Allah ya yarda da su. Na wannan haka ko a karatun jiya na ɗan yi ishara akan as-sabiquna al-awwalun, yadda musulunci ya fara ko waye kaza waye kaza waye kaza. Na yake cewa wa man athbata lahu ridahu anhu, wa man athbata Allahu ridahu anhu, duk wanda Allah ya tabbatar da yardansa a kansa, duk wanda Allah ya tabbatar da yardansa akan sa, wato bi ma'ana yardan Allah akan wani bawa, to lam yakun minhu ba'da dhalika ma yujibu sakhata Allah, babu wani abu da zai zo daga baya kuma wanda zai wajabta fishin Allah a kansa, saboda Allah ya riga ya dubi zuciyarsa, ya san yadda ƙarshensa zai kaya, ya yarda da shi, dan haka babu canji kuma a ƙarshen rayuwarsa. Dan haka ka gani dukkan wani ɗan shi'a da zai zo ya zaɓi waɗannan cikin as-sabiquna al-awwaluna dinnan, ya la'ance su ko ya ce khiyana ko kaza, ya soke su kaza, kaga wannan ƙaryata Allah ne, saboda Allah ya ce ya yarda da su, kuma ka'ida duk wanda Allah ya duba zuciyarsa ya yarda da shi. Domin a can baya da Allah yake cewa laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara, sai ce fa'alima ma fi qulubihim. Dan haka Allah yana da cikakken ilimi akan su, abin da ya wajabta musu wannan ridwan din, yardan Allah din. Na'am. Dan haka malam yake cewa duk wanda a yardan Allah ya tabbata a kansa, to babu wani abin da kuma zai wuzu ya wajabta mai fishin Allah. Walam yujib dhalika litabi'ina illa bi sharti al-ihsan. Wannan yardan kuma Allah bai tabbatar ga waɗanda suka biyo as-sabiquna al-awwaluna ba, bai tabbatar a kansu ba sai da sharadi. Su me sharadi? Ya zama cewa sun bi as-sabiquna al-awwaluna bil ihsan, da kyautatawa. Me ma'anan al-ihsan? Manzon Allah ya fasa al-ihsan a hadisin mala'ika Jibril. Wa mal ihsan, menene ake kira ihsan? Yake cewa an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ma'anan kyautata ibada shine ka bauta ma Allah tamkar kana ganin sa. In baka ganin Allah, shi Allah yana ganin ka. In dai kasancewa Allah yana kallon ka, gashi nan ka gani, kuma zai maka sakamako. Ya kake gani aikin ya kamata ya zama? Na dan haka su ne waɗanda suka kyautata ayyuka na ibada, suka kai mataki na al-ihsan. Akwai matakin Islam farko, sai al-iman, sai me al-ihsan, wanda shine koli. Dan haka duk wanda yake wannan mataki na al-ihsan, shi ma Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da yardansa ainihin wato akan shi. Wannan ga wanda suka zo daga baya kenan. Amma su as-sabiquna al-awwaluna, Allah ya riga ya tabbatar babu sharadi. Na'am, sai yake cewa fa man kana min at-tabi'ina min ba'dihi, duk wanda ya zama wanda ya biye su a bayan su, lam ya'ti bil ihsan, wanda ya zama bai zo da al-ihsan ba, to fala madkhala lahu fi dhalik, ba shi da kofan shiga cikin radiyallahu anhu, ba shi da wannan kofa. Wannan kuma tabi'in abin nan tabi'ai da ake magana, ba ana nufin tabi'ai a istilahi na malaman hadisi ko tarihi ba. Ma'anan tabi'i shine wanda bai riski zamanin manzan Allah ba, amma ya riski sahabbai da suka yi zamani da manzan Allah. Wannan a istilahi ne. Amma har a wannan lokacin
duk wanda ya zo da al-ihsan shi ma radiyallahu anhu. dan haka ba ana nufin walladina taba'uhum ana nufin a tabi'ai ba a wancan a'a ko a wani zamani ne a ƙarƙashin wannan ayan abin da ayan yake nufi duk wanda ya zo ya kyautata ya zo da matsayin al-ihsan to shi ma da ikon Allah ya samu yardan Allah. wa man ghabahu makanuhum min Allah, duk wanda matsayinsu a wurin Allah ya fusata shi. An fahimci maganar nan? Duk wanda matsayin sahabbai a wurin Allah yake bashi haushi, yake kyashin haka, to fa huwa makhufun alaihi ma la shay'a a'zama min, to yana daga cikin mutanen da ake jiye tsoron abin da babu wani abin da yafi girma cikin abin da za a jiye ma dan adam tsoro akai, shine mai kafirci. li qaulihi, saboda faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, Muhammadun Rasulullah, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kufari, wa'inda da wa'inda suke tare da shi wanda suke masu mai tsanani ga kafirai. malam yake cewa ila qaulihi, zuwa ga faɗin Allah, walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kufari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana wa simahum fi wujuhihim min athari sujudi. sai Allah yake cewa dhalika mathaluhum fit tawrat, zuwa faɗin malam da yake cewa wa mathaluhum fil injil. na wa mathaluhum fil injil, misalin su, sifofin su, bi ma'ana a cikin injila littafin annabi Isa, Allah ya siffanta su ka zar'in, kamar misalin tsoro, bayan tsoro, akhraja shata'a, wanda ya fito da ainihin wato menene kunnansa, ya fito da tsoron, ya fito waje. yake cewa akhraja shata'ahu fa'azarahu, sai ya karfafe shi. na wannan abu guda biyu, yake cewa fastaghlaba, sai ya zama cewa ya girma, ya bunƙasa, ya yi kauri. fastawa ala suqihi, sai daidaita akan korinsa, bima akan itacen shuka. yake cewa yurjibu zurra'a, sai ya zamo yurjibu zurra'a, yana ƙayatar da az-zurra'a, manoma, li yaghiba bihim al-kuffar, dan ya me fusata al-kuffar, sune kafirai. yana iya ɗaukan al-kuffar, ana nufin al-kuffar. na mu ɗauka a wannan kawai ma'ana anan, su wayannan sahabban Allah tabaraka wa ta'ala yadda ya kaddare su shine sun soma ɗan kaɗan, amma suka dinga girma, ƙarfinsu yana daɗa ƙaruwa. me yasa Allah ya zama haka? suka dinga ƙaruwa, ƙarfinsu yana daɗa bunƙasa. sace liya ghiwa bihim al-kuffar, dan ya ba kafirai haushi da su, ganin yadda musulunci yake yaƙo a lokacin. su kuma kafirai mushrikai da abin nan yahudu da nasara a wancan lokacin, wannan abin yana fusata su, yasa suka yi ta shirya makirci. to Allah yake cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya sahabbai sun haɓaka saboda kafirai su ji haushi, ya fusata kafirai. da haka yanzu sai aka samu wani yana tuna matsayin sahabban nan kuma yana jin haushi, kenan ya shiga cikin wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya shirya sahabbai dan ya fusata su da shi. an fahimta? wannan shine abin nan din Imam Malik. da haka yake cewa duk wanda aka samu yana zagin sahabbai, to shi kenan da zai samu wani ganima ba, wani fai'u da za a samu na musulunci, ba shi da rabo a ciki, domin ba musulmi ba ne, saboda faɗin wannan aya. da haka malam yake cewa fa akhbara annahu ja'alahum ghayban lil kafirin, Allah sai ba da labari cewa ya sanya wa'innan sahabban ne su zamo me abin fishi ga kafirai. na yake cewa wa qalu bi khilafi, su kuma wanda suka zo suke jin haushin matsayin sahabbai akan haka, to sun zo ne suna faɗin ainihin wato saɓanin abin da wa qalu bi khilafihi, suke faɗin ainihin wato saɓanin haka. ma'ana ne abin da yake nufi shine duk wanda ya zo yake jin haushin kafirai, yake faɗin miyagun maganganu a kai, ai suna faɗin saɓanin abin da Allah tabaraka wa ta'ala yake so ne akan waɗannan sahabbai. da haka yake cewa da qaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati. Allah tabaraka wa ta'ala yayi alƙawari mai alladhina amanu, wa'inda suka yi imani, minkum, daga cikin ku, al-mukhatabuna bil awwaliya, wanda aka soma fuskanta da zancen a karon farko, suwaye
wanda aya ya sauka suke raye sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. da haka wa'ada Allahu alladhina amanu, Allah yayi alƙawari ma wa'inda suka yi imani minkum daga cikin ku wa amilus salihati kuma suka aikata aiki na kwarai, yake cewa fa khataba bi qawlihi minkum, sai Allah yake yayi kira da cewa ko magana da minkum din nan man nazalatil ayatu wa huwa ma'an nabi, wadda ayan ta sauka yana tare da manzon Allah a lokacin saukar aya, yake cewa ala dinihi akan addinin manzon Allah, su waye sahabbai. fa qala ba'da dhalika, sai Allah yake cewa bayan haka alƙawari da yayi musu shine la yastakhlifannahum fil ardi, Allah ya alƙawarin zai sanya su su zama khalifofi a ban ƙasa, jagorori. yake cewa kama stakhlafa alladhina min qablihim, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya jagorantar da waɗanda suka gabace su cikin al'ummu kenan da suka gabata. na'am yake cewa wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, kuma Allah yayi alƙawari zai tabbatar musu da addinin addinin su da ya zaɓa musu. wani addini Allah ya zaɓar? musulunci. ko yake cewa wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, kuma da sannu Allah tabaraka wa ta'ala yayi alƙawari zai canza bakin ciki da suke ainihin wato dauke da shi zuwa ne zuwa aminci. ya abudunani la yushrikuna bi shay'a, su zama suna bauta mun ba su hada ni da kowa. dan haka Allah tabaraka wa ta'ala yayi alƙawari cewa waɗanda suka yi imani da Allah kuma suka yi aiki na kwarai zai sanya su su zamo jagorori, zai tabbatar musu da ƙasa, jagoranci a ban ƙasa, su zamo suna bautar Allah, musulunci zai ratsa kowa, su zamo ba sa jin tsoro. da can tsoron da suke ji yanzu Allah zai canza shi ya zama aminci. ya faru ko bai faru ba? da can Roma da Farisa ana jin tsoronsu, amma kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya zama cewa duk wa'innan jagorancin duk ya dawo karkashin hannun sahabbai. da haka Allah ya dora su alkawarin da yayi na cewa zai tabbatar da jagoranci a hannunsu da sharaɗin abu guda biyu, imani da aiki na kwarai. to da abin hakan ya faru, wannan yana nuna cewa sun cika ne sharaɗi, imani da aiki na kwarai. kaga babu kofa kuma yanzu wani ya zo ya zarge su. dan haka Allah yake cewa fa makkana Allahu bi Abi Bakr as-Siddiq wa Umar wa Uthman ad-din. dan haka Allah ya tabbatar da addini ta hanyar sayyidina Abubakar da sayyidina Umar da sayyidina Usman. yake cewa wa'ada Allahu aminina, Allah yayi alƙawari ne ma aminina, mu'minai. yake cewa yaghzuna wala yughzauna, za su yaƙa su ci nasara, amma kuma wala yughzauna, ba za a yaƙe su a ci nasara ba. don haka kenan sun yi imanin, sun aikata aiki na kwarai, sun yaƙa sun yi nasara, sun yaƙa kuma ba a ci nasara a kansu ba. yake cewa wa yukhifuna al'aduwa, suka zamo suna ne ba wa abokin gaba tsoro, wala yukhifuhum al'aduwa, abokin gaba kuma baya ba su tsoro. Sayyidina Abubakar yana da kyau ya zama cewa mun karanta a baya, shine ya zamo mai khalifa, yana cikin as-sabiqun al-awwaluna. Na'am, shine khalifa na farko wadda sahabbai suka zaba. Sannan yana cikin wayannan as-sabiqun al-awwaluna, yana da darajoji masu tarin yawa wadda ba za su kirku ba. ya kamata ya zama cewa a ce mun san wasu abu daga cikin darajojin sayyidina Abubakar dan kaɗan, musamman kila wadda suke koye ba wadda suke da zahiri ba. sayyidina Abubakar, bayan tambayar da aka yi manzon Allah ya nuna ya fi son sa akan shauran sahabbai karara, yana da kuma abubuwan da dole ya sa ya wajabta mai soyayyar manzon Allah. daga ciki sayyidina Abubakar ya gaskata manzon Allah a lokacin da duniya suka karyata shi, wanda manzon Allah har yake alfahari da haka ma yake faɗa, kada ku cutar min da sahabina, kada ku cutar min da sahabina. ya gaskata ni a lokacin da mutane suka karyata ni, ya yalwata min da dukiyarsa a lokacin da mutane suka haramta mu. kaga wannan daraja ce. sayyidina Abubakar
shine cikin sahabbai ba a samu gida irin gidan sayyidina Abubakar ba wanda duk gaba ɗaya suka zama sahabbai babu. Shi sahabi, mahaifiyarsa sahabiya, mahaifinsa sahabi, 'ya'yansa su sayidina abin nan wane ne Abdurrahman da ita na Aisha, su Asma'u dukkaninsu, su Abdullahi dukkaninsu sahabbai. Kaga wannan wata daraja ce duk gaba ɗaya. Bayan haka akwai mutane guda 6 daga cikin al'asharatul mubashsharuna bil janna, duka sun musulunta ne a hannunsa. Kaga wannan daraja ne. Daga cikin wa'annan asabiquna al-awwaluna din akwai guda 8 wadda karan farko wadda suka karɓi musulunci a hannun sayyidina Abubakar. Ina je a cikin wa'annan asabiquna al-awwaluna din banda shi kansa abin nan cikin al-asharatul mubashsharuna guda 10 nan da aka musu albishir da aljanna, in ka cire shi kansa, ka cire sayyidina Ali bin Abi Talib, ka cire Sa'id a ciki, mutum nawa kenan? Ka cire sayyidina Umar, shauran duk gaba daya hannunsa suka musulunta. Shauran guda 6 hadda su sayyidina Uthman hadda shi a ciki. Ka cire sayyidina Aliyu da sayyidina Umar da abin nan yawa da shi sayyidina Abubakar din sai Sa'id, shauran duk gaba daya a hannunsa suka musulunta. Sa'annan a lokacin da ake cikin azabtar da sahabban manzan Allah akwai bayi jigajigai wanda sayyidina Abubakar ya dinga fansansu da kuɗi yana kuma 'yanta su, kamar Bilal ibn Rabah, mahaifiyarsa Hamama mahaifiyar Bilal, duka sayyidina Abubakar ya abin nan. Kamar akwai wata da ake kira Zinnira wadda Abu Jahal yake mata izini, yake cewa yanzu da abin da Muhammad ya zo da shi gaskiya ne, ya kamata a ce wa'innan irin su Bilal, irin su abin nan Fukaiha, irin su Hamama, irin su Zinnira sai nuna ta. Yake cewa inda a ce gaskiya ne abin da ya zo da shi, yanzu wa'innan su ne za su abin da za su riga mu, irin su Zinnira ita ce za su riga mu zuwa ga shiriya, ya nuna ta. kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa qala alladhina kafaru lil ladina amanu law kana khairan ma sabaquna ilayhi, inda a ce abin da ya zo da shi alkhairi ne wallahi da ba su rigaye mu bai muna ta. Dan haka sayyidina Abubakar duka shi ya yanta wa'innan, irin su abin nan Ummu Abs baiwa ce ita ma wadda tana bauta lokaci a cikin kabilar Bani Zuhra, wanda wani aswad haka yake ta azabtar da ita, sai na Abubakar duk shi ya yanta su. Haka wannan falala ce wadda take da girma duk a farkon musulunci bayan wahalhalu haka. Yake cewa wa qala azza wa jalla ko na liqaumin تخلفوا عن نبيه صلى الله عليه وسلم في غزوة التي منين ندبهم الله yake cewa wa qala azza wa jalla, Allah madaukaki yake cewa li qaumin, ga mutanen da takhallafu wanda suka ainihin wato zauna suka kifita yake tare da manzon Allah, takhallafu anin nabi suka kifita tare da manzon Allah fil ghazwa wurin yaki, allati nadabahum Allah, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ainihin musu umarni da su fita. Da yake cewa da kauli da faɗinsa, Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa yake cewa fa'in raja'aka Allah ila ta'ifatin minhu, idan Allah ya dawo da kai daga yaƙi zuwa ga abin nan wasu jama'a daga cikin mutanen da suka ƙi fita wannan yaƙin, to sai zamo fasta'adanuka lil khuruj, idan za a kuma fita wani yaƙi na daban bayan wannan da suka ƙi fita, fasta'adanuka sai suka nemi izinin ka cewa ku fita tare lil khuruj saboda sun ga sauki. Wancan yaƙi ne wanda yake mai tsanani, wannan kuma suna ganin cewa yana da ɗan sauƙi haka, da haka sai suka za su nemi izinin manzan Allah cewa su fita tare. To fa kullan takhruju ma'i abada, ce musu ba za ku fita tare da ni ba har abada. Yake cewa walan tuqatilu ma'i aduwa, kuma ba za ku yaƙi abokan gaba tare da ni ba. Yake cewa innakum raditum bil qu'udi awwal marra, domin kun yadda ku zauna a karan farko, da ku wannan ukuba ce da aka yi musu, faqudu ma'al khalifin, ku zauna tare da masu saba wanda suka zauna suka kifata.
yake cewa to falamma laqu nabiyyi sallallahu alaihi wasallam lokacin da suka haɗu suke tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yas'aluna ko suna tambayar shi al-idna suna tambayar shi idni fil khuruji cewa su a fita lil ghazwi su fita a fita yaki tare da su falam ya adallahu manzon Allah da musu izini ba anzalallahu azza wa jalla Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da fadin sa sayaqulul mukhallafuna idan qadaqtum ila maghanim lita'khudhuha daruna nattabi'ukum wa'inda suka kifta yaki yake cewa idan abin nan za su dinga cewa idan qadaqtum ila maghanima idan kuka tafi zuwa ga ganima bi ma'ana yaki ne wanda yake mai sauki wanda sun ga cewa wannan ba za a sha wani wahala ba dan haka kawai kusan ganiman za a je a kwato sai suka Allah ya riga ya sanya za su fita tare da ku to kuma Allah ya hana to yanzu Allah yake cewa za su gaya muku cewa idan za ku tafi zuwa ga ainihin ganima ne ta aku zuwa don ku ɗauka da runa na tafi ku bar mu tafi tare da ku yake cewa yuriduna an yubaddilu kalam Allah suna so su canza maganan Allah daga cikin maluma maganan Allah din da suke so su canza shine can Allah tabaraka wa ta'ala ya hana manzo kare musu izini na da haka suna so yanzu a fita tare da su sa'annan suna so su canza abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya hukunta musu na maganin cewa su fita yaki duka dai maluma sun tattauna akan ma'anan yuriduna an yubaddilu kalam Allah kullan tattabi'una ce musu cewa ba za ku bi mu ba kadhalikum qala Allah min qabl domin wannan shine abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa Allah ya gawa manzon Allah cewa ba za ka su bi su fasayaquluna bal tahsuduna na za su ce a kuna mana hasada ne kar mu ma a kwashi ganimin tare da yake cewa bal kanu la yafqahuna illa qalila Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa yadda al'amuran yake sun kasance ainihin wato ba su fahimta sai dan kaɗan wa qala lahum duk malan ya haɗa ne daga karshe zai fito da abin da yake wa qala lahum kuma Allah ya gaya musu qul lil mukhallafina ka gaya musu ya wurin ma'aikin Allah lil mukhallafina ga wa'inda suka yi fita min al-a'rab cikin larabawan ƙauye satud'auna ila qaumin za a kiraye ku zuwa wasu mutane uli ba'sin shadid wanda suke ma'abota ƙarfi sosai tuqatilunahum ko yaƙe su aw muslimun ko su sallama su mi kaula fa in tuti'u in kuka yi biyayya kuka yadda ku je ku yaƙe su to yu'tikumullahu ajran hasana Allah tabaraka wa ta'ala zai ba ku lada wanda yake mai kyau na yake cewa wa in tatawallaw kama tawallaytum in ko kuka sake juya baya kamar yadda kuka yi a karan farko yake cewa kama tawallaytum ko min qabl yake cewa yu'adhibukum adaban alima Allah tabaraka wa ta'ala ya alƙawari zai azabtar da ku azaba wanda yake mai raɗaɗi na yanzu wace yaƙi ne wannan ake nufi wadda ya kuli ba'sin shadid wannan maluma suka ce ishara ce zuwa ga abin da zai faru nan gaba wanda bai faru a lokacin manzon Allah ba shine cin nasara akan su abin nan Kisra da Kaisar abin nan sarkin Farisa da Rum dan haka wannan ishara ce na a cikin nan yake cewa fa in tuti'u in kuka yi biyayya to Allah ya alƙawarin cewa za a ba ku lada wanda yake mai kyau in kuma kuka juya kamar yadda suka juya a karan farko to Allah zai azabtar da su azabar da sai malam yake cewa walladina kanu fi ahdi rasulillahi ahya'an qubilu bidalika wanda suka kasance a raye a zamanin manzon Allah su aka yi ma wannan magana lamma takhallafu anhu lokacin da suka kibin sa yaki wa baqiya minhum fi khilafati abi bakr wa baqiya minhum sai wasu daga cikinsu suka shawara fi khilafati abi bakr a lokacin khalifanci ko shugabancin sayyidina abubakar da sayyidina umar da sayyidina usman yake cewa fa aujaba lahum bi ta'atihim iyyahum dan haka sai Allah ya wajabta musu su wa'inda suka shawara yin biyayya ga wa'innan khalifofin na cewa idan aka ce gashi nan za a fita su fita tare in suka fita tare lada kyakkyawa in kuma suka juya baya kamar yadda suka yi a baya me zai faru azaba mai radadi na ke cewa wa bi tarki ta'atihim al'adab al'alim in suka ki nan ne ko fa aujaba lahum bi ta'atihim iyahum al'ajra sai Allah tabaraka wa ta'ala ya wajabta musu lada idan suka yi musu biyayya in suka yi ma wa'innan khalifofin biyayya wa bi tarki ta'atihim al'adab al'alim
kuma idan suka ki yi musu da'a Allah ya musu alƙawarin adaba wanda yake mai raɗaɗi. Yake cewa idanin min Allah bi khilafatihim, wato wannan sanarwa ne daga Allah akan khalifofin akan wa'innan khalifofin ga khalifancin su. Saboda ai a zamanin manzon Allah suwaye aka yaka, an fita jaziratul arab ba a fita ba, iyaka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada ishara da tabbaci a lokacin da ake tonon ganuwan Khandaq, lokacin da aka samu wani dutse wanda yake fashewa, manzon Allah ya zo ya dauki gatari, in ya sara tattatsun wuta ya fita, sai manzon Allah ya kabbara, sai ya yi albishir an bashi ainihin wato nasara akan Faris, ya kuma buga abin nan Roma. Dan haka ishara manzon Allah a lokacin ba a ci ba, amma kuma ya faru ne a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne wannan qawmun uli ba'sin shadid. Dan haka kenan khalifancin Allah ya yi ishara a wannan ayan akan khalifancin wanda aka buɗe wa'innan uli ba'sin shadid din a hannunsu, su ne wa'innan khalifofin shi radiyallahu anhum, Allah ya kare da a gare su. Wala ja'ala fi qulubina ghillan li ahadin minhum, kada Allah ya sanya wani kulli a zuciyarmu game da ainihin wato wani daga cikin su. Fa idza thabata khilafatu wahidin minhum, idan kuwa khalifancin ɗaya daga cikin su ya tabbata, to in tuzima minha khilafatul arba'a, shikenan an samu chain na cancantan shauran khalifofin da suka biyo a bayansu. In ka ce sayyidina Abubakar khalifansa ya tabbata, an yi ishara zuwa gare shi, ya zamo dole kuma ka yarda da shauran waɗanda suka biyo. Masha Allah, mai sauraro ka danna like, ka danna subscribe, ka kuma danna ƙararrawa domin ɗorewan shirye-shiryenmu.